wani ya kwakulo ya faɗi kura aka zo ana intiza to za a samu matsala ba ƙaƙalwa ba kuma kuran akwai shi jiya na karanta duk mai sauraron abubuwa ana samun ɗaiɗaiɗai jiya mun yi nazarcin iyayen manzan Allah ko mu ba a ba an ce an rawaito karatu babar annabi da babansu suna wuta ba a karatu da aka ga ya kamata malamai ko su ce babu ko kuwa babu wannan ƙarya ne ko ba haka bane ko ba haka bane ko su kuma su ce akwai in akwai to ya aka yi aka samu wannan magana in babu a goge ta kowa isan ba da ita amma wallahi yanzu an raba hankalin musulmi ko ba gane ba kuma matsalar da nake gudu kullum na faɗa ina faɗa ɗan yau ba ɗan jiya ba ne da mutunci da kamala da ya kamata kullum nisa suke yanzu karatu a waya yake idan ƴaƴanmu suka rayu da wannan hadisin na kallon iyayen annabi a wancan gurbin mun cutu ko ba mu cutu ba to sai mu nemo hanya dole ku malamai ku zo ku tabbatar mana in akwai mu kyamace su ko ba gaskiya ba domin shi ne faɗar ba zai yarda ce uwarsa da ubansa suna wuta ba ko zai yarda ba da ba ce uwarka ta mutu waraka ta makabarta kuma da ma cewa da ai uwarka tana wuta duk wanda aka yi kabari aka binne sai ake Allah ya bashi aljannatul firdaus ko ba haka bane jiya na faɗa a akwa an rawaito hadisi wata karuwa ta ba kare ruwa ta mutu Allah ya ba ta aljanna in ƙara muku wata mace ta kulle mage bata bata ta je ta ci abinci ba bata bata ba ta mutu an sa ta a wuta nan wannan mahaifiyar manzon Allah da ta sha da shi ta kyautata masa ita kuma an ce tana wuta don Allah jama'a ko ba aya ba hadisi hankali zai yi aiki karuwa ta ba kare ruwa an ba ta aljanna amina ta sha da wannan annabin da muke ta faɗa kyawawan ɗabi'unsa da sumbobinsa alƙur'ani ya cika da yabansa Allah ya ce wa innaka la'ala mulkin aziz duk Allah ya gama kwarzanta shi kuma kammama shi kuma Allah ya ce shi rahimu ne ga ne karimu ne amma duk karamcin nan ya kasa yi akan uwar annabi Muhammadu ita da ta sha da shi za ka ce an sa ta a wuta wancan kuma da ta sha da kare an ba ta aljanna wannan wani irin gwaranci ne ba aya ba hadisi hankali kawai an baka kaje da hukunci ya zama mana wajibi wa'annan miyagun karatuttuka wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba bai sani ba illa abin da ya sa na ja hankalin malamai malami in ya tsoron Allah sai shi ya taza mutane malami in ya ƙi tsoron Allah sai ya halakar da mutane saka malamai su tsoron Allah su kiyayi gabuwarsu da Allah domin su da wakilan al'umma al'umma tana sauraron su al'umma tana karɓar maganar su al'umma tana yarda da su al'umma tana kaddara su to su tace abin duk da ita mai haɗari a tace shi abin duk da ita mai kyau a bashi domin waɗannan hadisan da na gaya muku wallahi za ka samu bila adadin wanda ya gudawa suka gunta su cikin littattafanmu na musulunci suke cin mutuncin manzon Allah da su suke aibata manzon Allah da su don su nuna annabin ba kowa ba ne kuma wancan maganar da ya mafi ɗazu suna cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa to bari a kai wasu abubuwa a nana wajibi sai mun kula da wannan gurɓataccen zamanin saboda ƴaƴanmu da masoyanmu da ƙannanmu imaninsu ya tsantsanta
domin imani ba zai tsaro sai da kaddara manzon Allah. Ba za ka sami ga Allah ba sai ka girmama iyayen manzon Allah. Yanzu Amina miliyan nawa ce a duniya? Saboda me aka saba? Saboda ta haifi manzon Allah ba. Abdullahi miliyan nawa ne a duniya? Saboda ya haifi manzon Allah. Amma Abdullahi dan Ubay dan Salula ai ba ka bari bane, munafiki ne. Akwai wanda ya sa dan Abdullahi dan Ubay dan Salula? Ma ka sa Abdullahi kana sa dan Ubay? Aka sa. Ashe kaga ita tana da wata nasiya ta gaba. Ita ta zazzabo wannan arzikin wanda na duniya ta azurta da shi. Ita kuma a ce ma ba ta samu wannan arzikin ba. Ai wannan abin da ma ba ne ta bayyana ba ne. Wasa ne, wasan kwaikwayo ko ba gane. Ko kowa ya rawaito hadisan ƙarya yake. Don an ce wanda ya rawaito shi annabi ne wanda ya rawaito. Shi kuma wannan Allah ya tabbatar ba ya tuba ni hawa. In wa illa wahayin yuha. Imam Malik sai ana iya karɓar magana kowa, ana iya fitar da ita. Sai illa sai ba hadar kabari. Sai ma abocin wannan kabari shi ne annabi Muhammad. Magana sa sai kawai ina faɗa karkar. Amma shewaye in ya zai a karɓar da zai faɗa wata ba a yi wahi shi shewa. Ko shewaye ba a yi wahi. Ko malam wahi ba a yi wahi. Wannan shi za mu kiyaye. Muna roƙon Allah ya kare mana imanin ɗora ba akan as-siratul mustaqima daga wannan baƙin zamani da gurbata sai mu yayi gurbata shi. Na wa min ajiba